daidai. Yanzu yana ina ne to? Gashi nan ma yanzu yana shigowa. Mai gida lallai za ka yi tsawon rai. Ya dai ka tsaya kana wani muzurai, ba gane shi bane wanda suke aji ɗaya da yar mu Bobi? Gwara ku je ka kai shi ɗaki ya samu ya huta, ni zan kawo masa shayi ne. A cikin wannan yanayi na firgici, a cike kake da tantama ko? Ya aka yi kasa ne to? Ratanmu da ku mutane, tazara ce ta tsawon shekaru miliyan 3. Mu halittun wata duniyar ko, duk abin da ke tunaninku, muna iya sanin shi. Ta, ga yamin tantama ta akan me take to? Ta ya za a dan wata duniyar? Kamata a ce shi abokin yarka ne a cikin wannan duniyar, haka ne ba? A duniyar masu gidanmu na masu matsakaicin matsayi ne. Kuma kula da masu matsakaicin matsayi a he? Ai babu duniyar da babu. Ko da ahalin ambani sun sai daga baɗe kadarorinsu ba, ba za su iya sayan ko da kofin shayi ɗaya can ba. To suna so ya za su yi kenan? Sai dai su bara a wajen fitilun ba da hannu. Sanadiyar makarantu sun fi sauƙin kuɗi a nan. Shine babana ya turo ni St. Mary karatu. Sanadiyar haka ne Karuna ta zama ƙawata. Su ma sun san kai bakon wata duniyar ne? Ban gaya musu ba saboda tsoron kar abotar mu ta tabo. Kai ma kada ka gaya musu. Kenan ka zauna a wajen kwanan ɗalibai na makarantar? A'a, kullum daga duniyar masu nake zuwa makaranta. Akwai motar haya kenan wato da ya ratsa ta Vijay Wada da kuma Mangala Giri. Ai ka ga yadda na sako yanzu nan. To kullum ma haka nake sakowa. To amma idan ka an tayo ta ruwa, shin ba za ka jika kayanka ba? Ba zan jike ba. To amma ni naga ka jike. Cajin batiri na ne ya kare. Oh. Zan sauya kaya. Da Allah fita. To ai kai ba mutum bane. Sauya kayanka ina tsaye. Na rasa sasoshi na da yawa. Irin su tsinken sako, masarrafa da matata. Idan hannun tube a gabanka, to fa silayen hasken fa yau za su tarwatso su makantar da kai. A'a. An share ma tantamarka? Wannan tantamar ta tafi. Sabuwar tantama kuma ita ce abin da zai iya faruwa da ni. Menene zai faru da ni?